Assalamu alaikum jama'a maza da mata da ke garin Doso, albishirinku. Kamar yadda muka faɗa muku za mu zo mu gabatar muku da wasan sallah jeudi da vendredi. Yawa ka saboda haka ku sake a baku labari, kun san dai ban taba zuwa Doso ba ko? To za ku zo ku ga abin mamaki, ni Salisu Fulani zan gabatar muku da wasan sallah tare da kuma Momy Niger. Kada ku sake a baku labari. Kaliyant Club karfe 8 na dare. Yawa da gobe da jibi ko? Shi da zai kin faɗa da yare amma ni ba ji nake. Jeudi vendredi. Yawa gobe da jibi kada ku sake a baku labari sai kun zo Doso. Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke garin Niger. Albishirinku, kamar yadda muka faɗa muku za mu shirya muku wasa gagarumin wasan sallah, 1 ga sallah da 2 ga sallah. Za mu gabatar da wasan sallah ne a hotel Aliya da misalin karfe 8 na dare. Saboda haka kada ku sake a baku labari. Ku zo dai mu yi sallah tare, ga Jibrin Izzar Sofa. Yes. Kowa ya garzayo. Kuma ga Momy Niger ba, ku zo mu yi wasan sallah tare da ku. Insha Allah. Yes. Mun gode. Merci beaucoup.